tsakani duk lokacin da mutum ya tsinci kansa a irin wannan yanayi na soyayya to babu abin da za a yi masa sai rarrashi kamata yi rarrashi yanzu a yanayin da nake ciki da ni da yaro babu mararraba wallahi ba mararraba da ni rarrashi ka? Ka rarrashi haka ba Allah sauƙi rarrashi ka kai ta yi don uban ka fashe in dai sai rarrashi ka za ka